shirin horarwar wanda ƙungiyar YEDA ke jagoranta aiwatar da shi zai horar da mata da matasa da mutane masu buƙata ta musamman akan gyaran wayar hannu da amfani da kwamfuta wurin gyaran manyan wayoyi da kuma ɗinkin zamani. Haka kuma za a horar da wani kaso na mata da matasan akan yin ɗan kunni da sarƙa da awarwaro da man shafawa da injin ƙyanƙyasar kaji da kuma kasuwanci ta hanyar intanet. Da take jawabi a wurin taron mai ɗakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta ce horon zai kyautata rayuwar waɗanda za a bawa horon, a don haka ta roƙi sauran ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba da su koyi da YEDA. Kamar yadda fasaha ta muddin mace Allah ya taimaka ta tsaya a kan mata, Allah ya kore kanta a nan yadda ya kamata, za ta da iyalinta, za ta da ƴan uwa, za ta da iyayen da iyayen su sarki gidan, za ta da abokan na ta jawabin mai ba gwamna shawara akan kungiyoyin da ba na gwamnati ba. Hajiya Yardada Maikano Bichi ta ce gwamnatin jihar Kano na aiki kafada da kafada da kungiyoyin da ba na gwamnati ba don ci gaban jama'a. Shi ma jami'in da ke kula da aiwatar da shirin Malam Abdullahi Sule ya ce za a kashe sama da naira miliyan 13 a shirin. Wasu matasan da za su ci gajiyar shirin da nazanta da su sun gode wa kungiyar ta YEDA da kungiyar tarayyar Turai da kuma gwamnatin jihar Kano bisa horon da za a basu. An zaɓo waɗanda za su ci gajiyar shirin ne daga ƙananan hukumomin Nasarawa da Taruni. Nasiru Yusuf Ibrahim, Labaran ERTV.